Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan gida ne na siyarwa, ka location din sa. Nan layin sanuwa. Wato nan gidan ka koma zai kai ka bypass. Nan kenan. Yana wajen gidan Sheikh Malam Uba Sufyan. Masha Allah. Ka gaban gidan. Ba driver ɗin ko wani irin mota ne kuma zai shiga. Na ko bullet bullet ne. Ko bullet bullet ga saman sanan dakin ne. Kuma akwai ruwan famfo a gurin. Masha Allah. Na ƙofar falo ce za mu shiga. Masha Allah. Ga taken falo. Ya sai spoil. Daki uku ne da falo gidan, kuma kowane daki yana da toyar ɗinsa. Ga daki na farko za mu shiga. Ga sama nan, wanda aka sa suspender mai kyau a yadda. Kuma toilet ɗin ɗakin ne. Gashinan. An ka tabbatar ma ɗan kuna ne gudan biya ko wani ko wani to da kansa. Ka sana sa ɗan kuna ne manya manya a gidan ga toilet ɗinsa ko toilet ɗin na zamani. Ma idan ka taho daki ne. Masha Allah ga shi babban daki. A saman sa kuma ga shi asusun din. Ga toilet ɗinsa shi ma. Masha Allah. Nan idan ka je nan kitchen ne, ƙayataccen kitchen. Kitchen ne ya sha tiles ɗin daga sama har ƙasa. Nan dai shi ne falon gidan ga shi. Ƙayataccen falo. Falo ne ya sha tiles.